kaga har yanzu yarinyar nan shiru bata dawo ba. Usman ya ce, wataƙila tana can tana rashin hankali a titi da ƙawayenta, amma me bi ki ganta yanzu? A'a Zunnurain, 12:30 fa take dawowa, amma kalli yanzu ƙarfe 1:30, hankalina ya kasa kwanciya. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, kuma kamar ma na ga 'yan makarantarsu lokacin da nake hanyar dawowa, amma bari na je makarantar tasu. Yana rufe bakinsa suka ji ana ƙwala sallama a waje. Usman ya amsa ya nufi ƙofar gidan. Aiko yana zuwa ya tarar an riƙo Ruma tana rungume da jakar makarantarta. Sai kumbura baki take, tana cika tana batsewa. Kallon matashin saurayin yayi ya ce, bawan Allah lafiya? Ya za ka riƙo yarinya haka kamar ka riƙo barauniya? Matashin ya ce, to kusan haka ne, karɓi jakanta ka duba ka gani. Ka sake ta mana. Ya yi maganar a fusace yana finciken hannun matashin daga hijabinta. Me ta yi maka haka? Nan matashin ya kwashe komai ya gaya wa Usman. Wallahi ni ba barauniya bace ba. Tunda ta ƙofar wurin na shiga kuma ban ga kowa ba. Ai ba haurawa ne ba. Usman ya fuski jakar Ruma ya buɗe ya ga mangwaro ya kai 8 a ciki manya-manya nunannu da ɗanyu. Sai gwaiba guda 4. Ya kalli Ruma sannan ya kalli matashin ya ce, yanzu kai akan wannan zaka danko ta ka keto layi da ita haka? Ka taɓa kama ta ta shiga ta ɗaukar muku wani abu ne? Matashin ya ce, ban taɓa kama ta ba, amma ana haura mana a yi sata. To kuma sai aka ce maka ni ce nake yi, ni wallahi ban taɓa shiga ba sai yau. Usman ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko 1000 ya miƙa wa matashin ya ce, na san dai abin da ta ɗauka bai kai na hakan ba, gashi nan na biya, kuma kar ka sake kiranta da barauniya please. Ba halinta bane ba, bata taɓa yi ba. Dan ka ci sa'a, da na biye wa zuciya da sai na kifar da kai. Saboda yadda ka riƙo mata hijab, ka keto anguwa da ita saboda ɗanyen mangwaro. Yana gama maganar na ingiza ƙeyar Ruma zuwa cikin gida.